بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جماعة السلام عليكم. مددين الأمم garin dan busha da ke nan Kaduna wato Millennium City, musamman waɗanda suke zaune a yankin ko gefen makarantar Turkish. Na sani jama'a kuna sane ko kun gani yadda aka yi mana biji-biji a ƙoƙarin da kasuba ta yi na rushe mana gidaje a 'yan kwanakin nan, wato ranar 25 ga watan 5 na wannan shekara. Muna matuƙan godiya ga al'umma da suka nuna mana goyon baya daga ko'ina a faɗin Najeriya, har ma daga wasu ƙasashe, wato a social dandalin sada zumunta na duniya. Muna godiya ga irin yadda jama'a suka nuna mana goyon bayansu, da yadda jama'a suka dinga yi mana addu'o'i, da yadda jama'a suka tausaya da irin gudunmuwan da aka bamu gaba ɗaya. Muna matuƙan nuna godiyanmu. Haka zalika muna nuna godiya ga irin mutane maƙotanmu da waɗanda suka zo wucewa ma suka tsaya don jajanta mana da tabbatar da cewa sun taimaka ma mutanen da aka ji musu ciwo, da waɗanda aka tarwatsa su, da mataye da suka sume wanda aka kai su asibiti, da duk dai abin da ya faru yadda mutane suka tallafa. Muna matuƙan nuna godiyanmu game da hakan. Na sani mutane da yawa sun gani a bidiyo abin da ya faru, sai dai ba duka abin da ya faru ne ɗin aka sa a bidiyo ko a dukkan wani dandalin sada zumunta ba, domin kuwa a irin yadda su ma'aikatan kasuba suka zo a ƙarƙashin rakiyar jami'an ƙato da gora da 'yan civil defense, da irin yadda suka tsorata mutane, da irin yadda suke barazana da cewa shi mai girma gwamna ya riga ya ba su umarni ko da mutum ma bai fita a gida ba, su rusa gidan ko da zai mutu ne babu damuwa, kuma duk wanda ya tsaya a gabansu akan wannan aiki in ma sun kashe shi ne ba damuwansu ba ne, da yadda suka farma mutanenmu akan wannan rusau ɗin, kuma ya sun zo ne da sassafe, wasu ma ba su ma tashi daga bacci ba. Hakan shi ne ya razana mutane, wasu da yawa kamar mata za a ga mace ta faɗi, har da wacce ma lokacin haihuwanta bai yi ba saboda firgici, haka nan ta haihu. Duka dai irin waɗannan abubuwa sun riga sun faru. Shi yasa muka nuna godiya ga al'umma da suka tsaya tsayin daka wajen nuna mana goyon bayansu da addu'o'i, da duk irin ɓangarori daban-daban ko hanyoyi daban da jama'a suka nuna mana godiya na kusa da na suka nuna mana jaji, suka nuna mana goyon bayansu da kuma addu'o'i da tallafi duk da aka bada. Muna godiya da shi daga ɓangarori daban-daban, nesa da kusa. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Na sani duk wanda ya ji ko ya san abin da ya faru ko ya ga abin da ya faru ɗin zai so ya ji wai to ma menene cikakke ko sahihin dalilin da ya sa aka yi wannan tada hankali haka, ko aka yi duk wannan ƙoƙari na cewa dole sai an rushe waɗannan gidaje da muke ciki, kuma gidajen nan wai wasu irin gidaje ne? Da farko dai gidaje ne fa waɗanda al'umma suka gina da kuɗinsu sakamakon siyan filaye da suka yi a hannun masu gari bisa bincike da suka yi kafin su siya a wasu lokuta baya da suka wuce shekaru masu yawa, kamar 10, 15 ma wasu, 20 ma wasu, kuma suna zaune a guraren nan sama da shekara 10 ɗin ba tare da wani matsala ba. Amma dai daga ƙarshe wannan gwamnati da ta zo ta duba ta ce wai wancan lokaci da mutane suka sai wannan gida, ita gwamnatin baya da ta yi ƙarin ma mutane gari, ta ƙara ma su sarakuna ko mutanen garin wannan ƙarin da har ya ba su daman suka siyar mana, ita ta soke wannan ƙarin, ba ta yarda da ƙarin ba, duk da ko ba laifinmu ba ne mu da muka siya ɗin, ba mu ma san da wannan ba. To a yanzu cikakken hujja
da yasa aka rushe mana gidaje wanda muke son jama'a su sani duk wannan tada hankalin da ji mana ciwon da duk abin da aka yi mana dan a rushe gidajen wai menene cikakken dalilin a dalilin dai anan shine mu za mu dauke shi ne daga abin da su hukuman da suke son su rushe gidajen kasubda da kuma hukuman da suka ba su daman su rushe gidajen wato Kargis dalilin da suka ba mu a rubuce da zai sa a rushe gidajen mu da shine za mu yi amfani saboda babu wani hujja da za mu dauka da ya wuce wannan din sai kuma irin abubuwa da muke gani daga waɗanda suke zuwa waɗanda muke ganin suna da alaka da hakan na farko daga kasubda har Kargis din a dukkan takaddun da suka rubuto mana da ma wanda suka rubuta ma gwamna na neman bada izinin a rushe gidajen duka suna nuna ne cewa bayan zaman da muka yi na tsawon lokaci a gurin su sun zo daga bisani sun ba mu mutane kyautan waɗannan sun ba mu sun tsaga guraren sun siyar mu da wasu mutane saboda haka duk wannan tada hankalin duk wannan kokarin a tashe mu zafi a tashe mu ne kawai a ba mu za a rushe wannan gidaje namu ne kawai a ba mu wasu shafaffu da mai waɗanda su ma'aikatan ƙasa da safiyo na jihar Kaduna suke ganin cewa sun fi mu cancantar mallakan wannan guri kamar ma yadda muke ji daga wata majiya ta dillalai mafi yawan dillalan da aka ba su cinikin gurin shine saboda mu talakawa ne gurin bai cancance mu ba ya cancanci waɗanda yanzu aka ba su ofa ne kuma ake son a rushe gidajen namu a ba su duk ko da cewa a lokacin da mu muka sai guraren shekara 10 da ya wuce wasu 15 wasu 20 idan da za a ce waɗanda yanzu suke son su rushe gurin ko a rushe a ba su aka ce musu su zo su zauna a gurin wallahi ba za su zo ba dan a lokacin duk wanda ya ganka zai ce ma ka je ka sai daji ne saboda haka bisa wancan hujja da suka turo mana mun fahimci cewa suna son dai su rushe gidanmu su ba mu wasun kuma za su gina ne kamar yadda muka gina ba wai za a yi wani abu ne da ya shafi makaranta ko asibiti ko gidan marayu ko duk wani abu dai da yake ana kiran shi overriding public interest ba personal residential private residential za a gina a gurin kamar yadda muka gina din wannan shine gaskiyan abin dalilin da yasa ake son a rushe mana gidaje a bisa su abin da suka rubuto mana ba wai wanda muka ji daga wani guri ko muka gina da kanmu ba idan mun dawo kuma abin da dillalai suke fada mana waɗanda su kuma aka ba su dillancin wannan guri kenan dan akwai dillalai da yawa da suke zuwa akan cewa an ba su dillancin wannan kofa su kuma dillalai suna zuwa ne suna nuna mana sun sa kudin su sun yi kasuwanci sun sayi wannan guri don su ci riba ba zai yi su bar talakawa a wannan guri ba wallahi daga ran da aka ce an yi wannan rusau din ranan 25 ga wannan watan zuwa yau ranan 29 ga wannan watan da muke ciki na watan 5 ba za mu iya lissafa irin dillalan da suke zuwa wannan gurin ba dare da rana don saboda suna so kawai su ga yadda aka kare kuma su ga ya muka kasance mun kwashi kayan mu ko mu kwashi kayan mu ba saboda su zo su siyar da guraren nan su samu abin da za su samu su da su wane ne za su samu da sarakuna ne da ma'aikatan land din ne da ma'aikatan kasubdan ne can dai suka sani amma abin da muka sani dole ne ya zama akwai hadin baki na wasu jami'ai da yasa ake wannan kokari na ciwon dole sai an tashi mu din domin ko kasuwanci za a yi a gurin ba wai wani abu ne da zai taimaka ma wani ba wani abu ne da za a yi dan ci gaban mutanen gari ba za a yi ne kawai dan ci gaban ma'aikatan da suke da alaka da gwamnati da kuma su dillalai kawai a yi waka ci waka tashi shine cikakken dalilin da yasa ake ta wannan tada hankali ake ji mana rauni ake sumar da matayenmu suke haihuwa a titi saboda firgici da tsoro kawai dan dai su cimma burinsu baya ga haka kuma mu dinnan mun yi roko ga gwamnati shi kanshi mai girma gwamnati mun rubuta mishi leta wasiƙa ɗai guda 10 bisa roƙon cewa tunda dai wannan guri ba za a yi wani aiki ne da shi na daban ba za a rushe gidajenmu ne
a bama wasu su saki gina kuma gidaje su zo su zauna. Muna roƙon tunda mu muna gurin nan kuma an yarda cewa mu da muka siya da farko ba izgilanci yasa muka siyan ba, mun siya ne bisa an yaudare mu cewa gurin nan ba na gwamnati bane, ko kuma bisa mutanen gari lokacin gwamnati ta ƙara musu har izuwa nan. Wannan gwamnatin ta zo ta ce bata yadda ba, dalili kenan da yasa muka siya a wannan lokaci. To muna roƙon idan dai har za a sake siyar mu, an za a sake siyar mu da wasu ne kuma, a rushe gidanmu a siyar mu da wasu kuma, muna roƙon da mu a sake sa mana kuɗi kamar yadda gwamna ya ma yi alƙawarin kada a rushen a sa mana mutane tara da kuɗi su biya a ba su takardu, mu ma a yi mana hakan. Amma saboda an keɓe ɗan area mu an yi kasuwanci da shi, su jami'an gwamnati suna ganin in an yi wannan ba za su samu abin da suke so ba, su dai a ba su siyar ne a irin farashin da mu ba za mu iya siya ba. Abin har yanzu dai gashi nan waɗannan letoci guda goma da muka yi, a gwamna ya kuma gwamna ya nuna zai mana har kwamiti ya kafa, amma ana zuwa ƙoƙarin rushewa don dai a tabbatar da lallai wancan abu bai yiwu ba, an dai siyar ɗin. Saboda su ma masu zuwa rusau ɗin muna tsammanin suna da nasu kasan, saboda haka muna son jama'a su sani wannan shine gaskiyan dalili da ya sa a wannan rushe guri da za a yi shine gaskiyan dalilin da ya sa za a rushe wannan guri. Kuma wannan magana da nake da Allah ya sa a bidiyo ne, da na nuna muku kun gani a rubuce abinda su Kasauda suka rubuto da abinda Kargi suka rubuto dalilin da ya sa za a rushe gurin na a bama wasu kamar yadda suka faɗa a takardarsu. Za a rushe mana ne a bama waɗanda za a siyar musu su gina gurin, wanda gurin kuma a ginin yake, mutane na ciki sun tare, amma kuma za a rushe a siyar musu, a siyar a basu guri. Wanda ne dai tunda ma shi kanshi Rufa'i ya zo Kaduna ban ma taɓa ganin inda aka yi irin wannan ba, saboda duk inda aka ce za a rushe ma wanda musulmi mafi yawa ba su bai yiwu ba, za ka ga akwai wani magana na ko makaranta ko hanya ko asibiti ko hanyar ruwa ko wuta, a ce abun wuta ya fito gurin, mu fa babu kwara ɗaya, kowa ya yarda babu kwara ɗaya irin wancan abun. Kawai za a rushe ne bayan an rushe an bi mayar da gurin fili, kuma a zo a ce an ba ma wani ya gina, kawai shikenan shi ma ya shiga kamar yadda yanzu muke ciki ɗin mu da iyalanmu. Kuma gurin nan fa da ake magana guri ne da za a iya samun gida 100 zuwa sama da mutane suke zaune a ciki a maganan da muke muku. Saboda haka muna son duniya ta sani wannan shine cikakken dalili, bai wuce haka ba, bai gaza haka ɗin ba a bisa magana ta gaskiya. Saboda haka muna son mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga mai girma gwamna, in ma bai sani ba ya sani ga dalili da yasa za a rushe mana gidaje. Kuma muna daɗa roƙo a gare shi don Allah, don annabi, albarkacin 'ya'yanmu, albarkacin matanmu. Wasu mu tsofaffi ne sun yi ritaya, sun samu sun ɗan ƙulla sun yi, wasu ƙananan ma'aikata ne sun samu sun yi ɗan gidansu da bai takara karya ba, wasu 'yan kasuwa ne sun yi gidansu da bai takara karya ba, amma riga an rushe kasuwanninsu yanzu ba su da abin da za su yi. Ya duba waɗannan abubuwa don Allah, don annabi, ya ba da dama wancan tsari da ya ba mu sauran mutanen gari cewa a sa musu taron ma na gini ba tare da izinin ba kamar yadda aka masaura, sannan kuma a ba su, a sa musu kuɗi da za su biya wato premium, a ba su CO4, mu biya wancan ɗin mu biya kuma premium ɗin a ba mu CO4, ya fi mana da a ce a rushe waɗannan gidaje, a ta gayyara rayuwarmu, a wulaƙanta mu, a sa mu ya zama ba mu da abin da za mu iya, a kashe mu ma dai a takaice, sannan kuma a zo a ce an ba mu wasu su zo su gina suna zaune suna murna, mu kuma muna can rayuwar mu na cikin kunci da bakin ciki kamar yanzu dillale suke yawo yanzu suna murna suna jin daɗi an zo za a tashe mu. Dillalan nan fa mun san su, muna ganin su, mun ji abin da suke faɗa, musamman ma shi akan mai girma gwamna, amma dai ba mu amince ba, ba mu yarda da abin da suke faɗan ba, saboda mun san irin abubuwan da muka tattauna da shi mai girma gwamna. Saboda haka muna ganin ko yanzu ɗin ma da yiwuwan an zo bai sani ba, in ya sani ɗin muna so mu ga ya ɗauka mataki, don mu ma 'yan ƙasa ne, talakawa ne, ba mu da wani ƙarfi, shi ne dai dogaranmu sai Allah da muka dogara da shi. Saboda haka muna sa ido muna fata zai yi mana adalci, kuma muna daɗa sanar da shi cewa mun dogara da shi, mun kuma san cewa zai yi ɗin. Saboda haka wannan shi ne roƙonmu, kuma
shine abin da dama muke son mutane su sani matsalan mu kenan, yadda matsalan ta taho, kuma shine dalilin da yasa muke cikin. To bari mu koma baya akan maganan da muka yi cewa abin da yafi mana ciwo, abin da yafi mana ciwo a matsayin mu na yan kasa a nan jihar Kaduna, wannan filaye na, wannan gidaje namu fa al'umma, wannan gidaje namu al'umman jihar Kaduna, wannan gidaje namu mai girma gwamnan jihar Kaduna, idan fa an karbe su za a ba mu wasu mutane ne su rushe gidajen nan su sake yin gini, wanda hatta letan da kasuda suke rubuto mana da letan da duk kasi za su rubuto mana za su fada mana za a karba ne kawai a ba mu wasu su yi gini, kuma duk wanda za a bashi nan fa an sa ofan nan muna gurin nan ne aka sa, ba wai an sa ne mun zo mun samu ba, saboda tunda muke gurin nan duk wanda ke gini babu wani mutum da ya taba zuwa ya ce mashi na kana yin gini a fili na ko an ban ofa, babu wanda aka taba zuwa aka ce mishi aka balantana a ce a'a ai an fada mana mun kiji ne, kai ginin ka lafiya lau, kai ginin ka babu matsala, kana zaune ne aka zo aka sa ofa, kana zaune ne aka zo aka siyar da gurin, wallahi tallahi dillalai sun sha zuwa nan su fada mana gwamna yana sane yaudaran mu yake yi, shi ya ba siyar musu da gurin nan, kuma sun riga sun siya sun biya, kuma su sai sun tashe mu a gurin nan, tunda in an ce mu biya mu ba mu da kuɗin da za mu biya, duka talakawa ne a gurin nan, wallahi sun sha zuwa su fada mana wannan magana, amma mun ki yadda da maganan ne saboda muna da yakinin gwamna ya ce a yi regularization, mun tabbatar ba shi ne ya cire mu a cikin regularization ba, mun tabbatar haɗin gwiwa ne na dillalan sarakuna, ma'aikatan Kadgis, ma'aikatan Kasubda, su suka siyar da su suka haɗa kai suka cire gurin nan a wannan tsari suka siyar da gurin nan, dalili kuwa akwai makocina yaro dan gidan mai anguwa yana zaune, dillali ya zo mishi da ofa din shi ya ce mishi gata idan ba zai, idan yana da kuɗi naira miliyan 3,500 ga ofan ya siya, idan ba shi da shi kuma ga ne ga za a bashi yan kuɗi kalilan ya kwance gidan shi ya tashi ya basu guri su za su nemo mai siya ya siya, wannan yaro da nake baka labari da nake faɗan shi anan in filin yanzu gidan nan ya cire naira miliyan 1,200,000 kai tsaye ya siya, wallahi ba shi iyawa, su kuma so suke ya basu naira miliyan 3,500 in ba haka bai cire ginin shi, to kaga tsakani da Allah ya za a yi mu mu yadda cewa ba kasuwanci.